wannan kuma akwai zina a jikin wannan da haka ya kamata ɗan uwana musamman dan wannan halka mai karanci da aka sa wa sunan Karimi dan wato Karimai to ya kamata ku zama Karimai duk wani abin da aka ce addini ne idan muka yi shi lada za mu samu amma idan muka bata to mun saba wa Allah da fatan wannan zai zama mana dan nasiha da ni da ku gaba daya to kamar yadda muka sani lallai muna cikin kwanakin wato shahadarta kuma shine kwanakin kuma haihuwarta a bisa ruwaya mafi karfi na wato Sayyidu Abbasul Ummi Ummi yana cewa ne Sayyida Zahra ta yi shahada uku ga wannan wata ɗin wanda idan mun bibiya bai wuce in ya ɓoya bai kai sati ba kenan ko yana dab da shiga sati wanda ɗan uwa muna zama da yayi mu tuna da wannan zalunci da aka yi mata wanda ba a taɓa yi ma wani zalunci a bayan ƙasa irin sai da Zahra salamullahi alaiha duk da cewa an san cewa ita ce yar manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce wanda Allah subhanahu wataala yake yarda da yardanta yake fushi da fushinta amma aka jefa ta a cikin wannan yanayi kasancewa ga lokacin da aka ce ta yi rashi na mahaifinta ga rashin mahaifinta ga bala'o'i a gabanta musamman bala'in da ya fi ɗaga mata hankali na rashin haƙaƙar da wasiya manzon sallallahu alaihi wasallam da alƙawarin da mutane suka yi a gadar kun ya yi mubaya'a